da yadda kasancewa jaruman wasu daga cikinsu ba a san matansu ba. Jaruman masana'antar Kannywood waɗanda a zahiri ba a san matansu ba. Sadiq Sani Sadiq da kamar irin su Umar M. Sharif sun ɓoye iyalansu ne wanda su ba ma a san su ba 'yan fim ba ne suka aura. A zahirin gaskiya Sadiq Sani Sadiq da Umar M. Sharif da dai sauransu su ne waɗanda kwata-kwata ma iyalansu ba masu masana'antar Kannywood ba ne, ba 'yan uwansu 'yan fim ba ne ma'ana. A dai hakan a lokacin da Ummi Rahab tare da Lilin Baba suka yi yunƙurin yin aure, an samu takaddama mai zafi tsakanin tsohon jarumin masana'antar Kannywood fitacce wato Adam A. Zango, yayin da yarinyar shi ya riƙe ta tun tana yarinya a hannunta take. Ita dai Ummi Rahab yarinya ce wacce tun tana 'yar ƙaramar yarinya ta fara fitowa a shirin fina-finan masana'antar Kannywood, yayin da duk wanda ya santa ya san Adam A. Zango ne ya ɗauko ta. Yanayin da bacin girma ya riske ta suka fara soyayya da jarumi Lilin Baba, wanda shi ba ɗan fim ba ne ba, shahararren mawaƙi ne. An samu takaddama a lokutan auren. Za mu kawo muku ci gaban labaran. Ku kasance da mu, ku danna mana subscribers sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.